Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai wata ɗaliba ta yau malamin ta tambaya take cewa ni budurwa ce, gobe za a ɗora min aure zan zama amarya. Tace wata shawara za a bani da kuma wasiya. Shawara da zan baki ba ta da yawa kuma ba ta da amfani har fa sai in zaki yi aiki da ita. Da farko dai ki aure domin aure ibada ne, kuma ba wata ibada da ke yiwuwa sai da haƙuri. Ki zama mai tsoron Allah da takawa. Akan bai samuwa sai da zuwa makaranta. Don haka, ki mai da hankali wajen neman ilimi. Ki zama mai cikakken biyayya ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallam kafin ga mijinki. Haka, ki so mijinki. Amma ki fifita son Allah da manzansa akan son mijinki. Ki sani, wannan zama na aure da duk abin da zai haifar ibada ne. Ki zama mai biyayya ga mijinki. Har ki fifita biyayyar shi akan ta iyayenki. Biyayyar Allah ta manzo sallallahu alaihi wasallam kadai ne ke fin tashi a matsayinsa na mijinki. Ki girmama iyaye, ƴan uwa da aminansa. Ki zama mai yawaita addu'an alkhairi a gare shi ko da yaushe. Ki zama mai wadatuwa da duk abin da ya baki. Sannan ki gode masa. Ki kula da tsafta, canja girki mai daɗi akai-akai. Ki ji, ki yi kamar baki ji ba. Ki gani, ki yi kamar baki gani ba. Ki guji almubazzaranci da tozarta masa dukiya ko abinci in ya kawo. Ki zama mai tattali, ki zama mai raha labarin ki da shi. A wannan farkon zaman naku, ki yi ƙoƙarin gane abin da yake so, ko ki tambaye shi da irin abin da baya so. Don ki guji yi masa su da ganganci. Kar ki dinga ba shi labarin ƙawayenki. Ki guji kai labarinku na sharri a wurin ƴan uwa ko iyayenki. Kina da damar faɗin albarkacin bakinki, amma da kin hararo zai koma musu, to ki kame bakinki. Haka a lokacin saɓani da ɓacin rai, ki koyi ba shi haƙuri. Ki zama mai taimakon mijinki da ƙarfinki da dukiyanki. Ki zama mai tausayin mijinki. Mijinki ya zama abokin shawararki ba waninsa ba. Daga ƙarshe kake ɗauko salon zaman wasu ma'aurata ki kawo gidanki. Sai na alkhairi. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da za a baki na shawara.